Sunana Mustapha Hasim, da ya rasu kuma mahaifi ne a gare ni, mahaifina ne. Abin da ya faru dai zan iya cewa da asuba na tashi kenan ina ƙoƙarin zan shiga banɗaki kama ruwa, sai ga kira daga kanina. Ina ɗagawa kawai sai na ji yana inna lillahi yaya Mustapha, inna lillahi yaya Mustapha. Ni ya faru ya ce wallahi sun yi wa mahaifinmu yankan rago a ƙofar masallaci. Ce subhanallahi. Daga nan na taho ina zuwa kafin na ƙaraso dai an riga an tafi da gawar shi don 'yan sanda sun zo sun tafi da gawar shi. Ƙarshe dai kawai dai zan iya cewa sun kashe mahaifinmu, sun cire maƙogwaron shi. Shi ne abin da ya faru da wani mutum ɗaya ne shi kaɗai ya shigo har cikin masallaci domin babana ladani ya yi kiran sallah na farko. Yana zaune a cikin masallacin yana lazimi su huɗu ne a ciki. Da mutumin ya zo kawai ya tsorata sauran mutanen da suke ciki suka gudu ya janyo babana har ƙofar masallaci ya yanka shi, ya cire mai maƙogwaro ya saka a leda ya tafi da shi. Amma dai shi ma daga ƙarshe dai an kama shi kuma har an kashe shi. Kuma ya kasance mutum ne da ba shi da hayaniya. Mun zan iya ce maka ba abin da yake fito da shi in ba sallah ba. Daga masallaci ya zo ya kira sallah domin shi ne ladani. Wallahi lokaci bai taɓa yi in dai har babana yana unguwar har ya kira sallah. In dai lokacin kiran sallah yayi ko me yake baba zai tashi zai kira sallah saboda a zo a yi sallah. Kiran sallah ne ma ya fito da shi, da ba don haka ba ma da wannan abin ba zai faru ba. Kuma abin da muke zargi shine wanda ya zo ya kashe shin dama yana neman wani sassa na jikin me ake cewa ladani.